Warahmatullah. Bidiyon mu na yau zai nuna ma yadda zaka gano duk wani passport da ka taba sawa a wayarka ba tare ka sha wahala ba. Kwarai da gaske. In dai baka canza wayarka ba zan nuna ma duk wani passport da ka taba sawa a cikin wannan ba tare ka sha wahala. Dalilin ko da yasa na bidiyon nan, mutane suna yawan tambaya ta sun bude wani application wanda sun sa passport din su sun manta, ko passport na Google ko passport na email. Gashi nan dai password kala-kala, in dai ka manta shi ga hanya mafi sauki da zaka dawo da shi ba tare da ka shiga cikin wannan bidiyo. Da farko za mu shiga setting na wayar mu, gashi nan kuna ganin shi, sai mu shige shi kamar haka. So bayan mun shiga setting kamar haka, fuska ce za ta bude mana haka. So a nan ƙasa mu dan sauko ƙasa, mu sauko kaɗan, mu ɗanyo gangaro ƙasa, za mu ga wani waje da aka sa account. Gashi nan kuna gani na nuna muku account. Ga wajen da aka sa account kai tsaye. So sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi kamar haka, a cikin Google ɗin mun danna inda aka sa account, sai mu dan jira fuska za ta buɗo mana kamar haka. So fuska ta buɗo mana kamar haka, zai nuno email ɗin da ka ke yawan sa passport a kasa, sai ka zaɓe shi kamar haka. So bayan ka zaɓi email ɗin da kake yawan sa passport da shi, ko baka save ba, passport ɗin nan zai save. To a nan sama aka ga an sa Google account, sai ka danna shi nan farko. Bayan ka shiga ka danna Google account, fuska ya ta dan budo ma kamar so bayan fuska ta budo ma kamar haka, kuna gani gashi na aiki gashi nan muna yin aiki. A nan sama aka ga an sa alama ta satin, alaman ne ma sai ka danna ta kamar haka. Sai ka dan jira key 5 ɗinka ya fito na wayarka, inda zaka yi tapping zaka rubutu kenan. Sai ka rubuta wannan abin da na rubuta mai suna passport manager. Kafin ka gama kai tsaye zaka ga wani waje an sa passport manager, gashi nan kuna gani. Sai ka klikin ka danna shi akai kamar haka. Bayan ka danna shi zai dan yi searching. So bayan fuska ta buɗo ma kamar haka, kana gani mun shiga cikin passport manager, gashi nan kana gani. Kai tsaye to sai ka gangaro ƙasa ka zaɓi passport ɗin da kake so ka gani. Kuna gani ga passport ɗinmu na Instagram, muna so mu gan shi, ga na Kuda, ga na Opay, ga na Money Point, ga na PayPal account, ga na Zenith. Duk wani passport da muka taɓa sawa kuna ganin shi gashi nan. Kai tsaye za mu gwada shiga misali na Kuda, kuna gani ga shi nan. Idan kana da finger sai ka sa finger, idan kuma passport, idan baka da finger sai ka sa passport din na kan wayar. To ka gani ya kawo mana passport na Kuda da muka sa, gashi nan. Muna so mu gani kawai nan wajen za mu danna, muna danna shi kun gani ga passport din mu da muka sa na Kuda Money App for Africa. Kuna gani kai tsaye ga passport din mu na Money Point Matter for Finance Bank, kuna gani gashi nan. Kai tsaye da kun danna nan passport ɗinku zai fito na ainihi, wanda ba sai kun sha wahala ba. Sai ga passport du sai ka zaɓi duk wani application wanda ka taɓa buɗewa kake so ka gano passport ɗin da ka sa ba tare ka sha wahala ba. Shi sa hanya ta biyu mai sauki da zaka gano passport ɗin da ke kan wayar ka ita ce, sai ka zaɓi hanya wacce kake ganin ta fi ma sauki, ka zaɓi kai amfani da ita wajen gano passport. Sai ka shiga Google Chrome, ko ya san Google Chrome, ko ta mai kake browser ce, ko ta ita kake satin, ko Google ko Opera haka shige ta. Ni ina amfani da Google Chrome ne, da ya buɗe wajen satin haka kenan. Sai in danna shi, ina danna shi wajen satin zai kawo min haka kai tsaye. Ina danna shi sai in rubuta abinda dai muka rubuta a baya ɗazu kenan, mai suna passport manager. Sai mu sa manager. Kai tsaye muna yin haka, kafin mu gama zai rubuto mana, zai kunno mana haka da kuke gani, zai nuno mana gashi na
passport ɗin sai mu shige shi. So muna shigar shi fiska ta nuno mana kamar haka. Kun gani gashi nan ga application kamar dai ɗazu yadda ya nuno mana. Gashi nan ga passport ɗina na Facebook, ina so in gani zan shige shi kamar haka. Gashi nan kuna gani fuskar da ta kawo mu dai ɗazu kamar dai yadda kuke gani, ga passport dan kala kala, ga nawa pay business. Gashi nan dai za mu gwada shiga wani ku gan shi kamar dai yadda kuka gani. Lasa ba tare ka sha wala. Idan baka danna mana subscribe ba, baka shiga YouTube channel din ka danna mana subscribe ba, kana kai sharing kai like din wannan bidiyon idan ya buge, kuma dan mutane su amfana kai sharing din sa. Mun gode, sai an jima.